Na aminta zan rayu ne da ke, zuciya ta ce min ni sai da ke, rai jikina fansa ne ga ke. Ni da ke ba za mu rabe ba, zuciya ba za ta iya ba, kin ji sahiba 'yar baba. So mi kauna, kauna, ta so mi kauna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, masoya na faɗin duniya baki daya. Ni din dai ni ne naku Umar Dan Zaki, kamar yadda kuka sani. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin tallata muku sabuwar wakata mai suna waka ce mai daɗin gaske, wani duk wani masoyin gaskiya zai so ya saurara domin akwai nishadi da kuma faɗakarwa a ciki. Kada ku manta ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna Umar Dan Zaki TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku Umar Dan Zaki, mun gode, sai na ji. Na aminta zan rayu ne da ke, zuciya ta ce min ni sai da ke, rai jikina fansa ne ga ke. Ni da ke ba za mu rabe ba, zuciya ba za ta iya ba, kin ji sahiba 'yar baba. So mi kauna, kauna, ta so mi kauna. Ni a kanki ne na kurumce, kuma kanki ne na makance, ke ni a kanki zan safa zarce. So mi kauna, kauna, menene kauna? Farin ciki shine kauna.